buri na an gama da duniya lafiya mutu da cikakken imani mai wannan alhamdulillah shi ne kawai buri da. Wani irin fata wani abu a waɗannan shekaru da aka yi da ake gani ba za a iya mantawa da shi ba? Wai, wannan tafiya tana da nauyi domin shi mulki kamar da ka sani. Yau in rigimar yau ta zo kawarware ta gobe kuma za ta iya fin haka. Wato amma wani abu da zai gode wa Allah shi ne da muke zaman lafiya a wannan masarauta. Farko mun samu matsaloli tsakanin addinai, a cikin ma addinin musulunci ma mun samu rarrabar kai, ma'ana kowa wa'annan ba sa zuwa masallacin wa'annan ba sa sallah da wa'annan haka. Haka kuma an samu rashin, kuma kowa yanzu malamai ilimi ya ishe sun koshi da ilimi. A cikin wannan shekarun ba zan manta ba, yawancin malaman da na sani ba wadda suka yi PhD sai wadda suka yi masters, wadda da ba su da ko takardar komai. Amma yanzu ga sunan duk manyan malamai ne, ko ina a duniya manyan malamai ne su. To kaga ilimi ya warkar da mu daga wannan rabe-rabe. Ilimi ya buɗa mana yadda za ka yi mu'amala da wadda ma ba musulmi ba da sauransu. To wannan gaskiya babban abu ne wadda Allah cikin ikonsa a lokaci na aka samu wannan bakin zaren. To muna godiya ga Allah ƙwarai da gaske. Dan kai dade a ƙarshe a lokacinka an samu ci gaba musamman a birnin Dutse, ga shi har an samu filin jirgin sama, ga manya-manyan makarantu, abubuwa daban-daban. Me aka sa a gaba yanzu da ake kallo ta yadda al'umma kuma za su sake amfana? To abin da yanzu muke gaba muke ta biya shine hanyar jirgin ƙasa da aka sata a cikin lissafi, kuma dole mu gode waɗansu, musamman ba zan ɓoye ba ɗan amanar Dutse ya taimaka mana ƙwarai wajen kawo hanyar jirgin ƙasar nan. Domin ta kansa mun samu kyakkyawar fahimta da minista wadda za ba ma cikin wannan layi na dogo, kuma alhamdulillahi suka ga babu yadda za a yi a bar mu a baya, aka yi ƙaro mana layi aka shigo da shi daga Kano wadda zai zo nan. Ana cikin yin sabe, kuma cikin ikon Allah sun ba mu tabbaci cewa insha Allahu an samu kuɗin da za a yi. Dama wani kamfani ne daga ƙasar Portugal su za su yi aikin, kuma an karɓo bashin da za a ba su. To idan wani hanyar jirgi ta samu, to an zaɗa sauƙaƙe wa talakawa wanda ba zai iya shiga jirgin sama ba, zai shiga jirgin ƙasa daga nan ya je Lagos ya dawo harkokinsa, ko ya je Abuja a jirgin ƙasa. To wanda ma ba ƙaramin ni'ima ba ce, kuma za a iya sufurin kayayyaki na amfanin gona, kasuwanci zai bunƙasa. To yanzu dai addu'a muke so mutane su taya mu cewa Allah ubangiji ya tabbatar da wannan aiki da za a yi na hanyar jirgin ƙasa wanda zai taho daga wajen Calawa dinnan, zai biyo ta Yar Gaya, ya biyo ta Gaya, ta Wudil ta Gaya, sai zuwa Dutse. In Allah ya taimake mu, watakil a nan da baɗi za a ga fara ganin abun. Kuma tashar da aka ce za a yi mana a nan babbar tasha za a yi, saboda wata ran za a zarce da ita ƙasar Bauchi daga nan hanyar za a yi wata za ta tafi Azare zuwa fita da Fitasku, ko kuma wacce za a yi zuwa Bauchi. Duk suna cikin tsare-tsare na shekara 10. To alhamdulillahi mu da mun sa an gama da namu, yanzu sai addu'ar Allah ya tabbatar da alheri. Ranka daɗe, menene saƙonka ga al'ummar wannan masarauta? Saƙona shine mu ci gaba da yin addu'a ga Allah subhanahu wataala, yadda ya ba mu zaman lafiya din nan ya ba mu komai. Duk abin da aka samu in babu zaman lafiya babu yadda za ka yi komai ka tara.
in ba zaman lafiya babu ba shi da amfani. To zaman lafiyar nan shine babban jarinmu, kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya. Sauran abubuwa na Allah da yi abin nan duk za mu samu idan muna zaune lafiya. Za mu iya ibada, za mu iya zumunci, za mu iya komai idan muna zaune lafiya. Ina fatan dai jama'ar mu za a ci gaba da yin addu'a, kuma mu kiyaye kuma mu haƙuri. Haƙuri babban abu ne, domin duk wanda ba shi da haƙuri to sai ya yi nadama. Duk abin da Allah ya kawo sai mu karɓa da haƙuri, mu bar wa Allah shi ya san daidai, mu ci gaba da addu'a, kuma mu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu, ya ba mu wannan zaman lafiya.